kawo ta nan. Lallai barawo jama'a barawo ya sace mani. Bala'i dama ta samu ta gudu yanzu zaka ga yadda ake yi. Kai wallahi ka tsaya in ka bari na rike ka sai na karya ma kafar baya. Dan ubanka na ce ka tsaya mana kai, ka tsaya mana kai wallahi. Kai ne barawon ku ka ban wahala ka wahal da ni har fitsari sai da na fara a tsaye wallahi wasu babban laka. Yau aboki na gode ka kawo min mutumin da nake nema kuma inda nake bukata. Yanzu ka danne min shi ka yanko min kan shi. To ga kai maza ka yanko min kan shi. wayo da Allah ku yi hakuri.